annabi kai nake so habibi ka yarda da ni. Rasulun ramati kai na kira farkon yabona, amince da ni almuhaimin zan yi baitin karewa. Aya al'azizu kiran sunanka ne tanadina, ka yarda da ni aljabaru yarda da ni ya mujtaba. Tsira amincin ka wahidin ka ƙara wa hadi, salati maras adadi Allah ka yi gumfuradi, wanda ka bai wace toron gobe ga farun hamdi. Annabi na kai na bukai nake so habibi ka yarda da ni. Aya alwa buka min kyauta ta bege na tsaro, dan kai ne kake kyauta ka daɗa a dawo ka karo. Mai kyauta ta take a yanke gun razakun zo, kama da lamuni don Allah kama da lamuni ya muje. Ya alfatawu ka buɗan ƙofofin nan na tako, aya mai rufewa da buɗewa ka yarjan na leko. Idan ka amince halifa da salamu mun rabauta, ka yarda da mu dan Allah ka yarda da mu ya muje gaba. Salamun alaika majiro ko da bayi ya bibi, salamun alaika cika ta cika jigona biyayi, salamun alaika mamadi shakirari na rabi. Salamun alaika, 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 mudassir, salamun alaika, misbahun, salamun alaika, mudassirun, salamun alaika, salamun. Salamun alaiki Fatima mai bara ne da koko, yace maganin cuta ta kimikon na ɗauko. Aya Fatima Madina muke bara samu zo mu, ki mana lamuni dan Allah ki mana lamuni ya mama. Kule ke rabawa, kule ke sakawa, kuke azurtawa. Aya Fatima, dan Allah ya Fatima, kice wuto ya Fatima, dan Allah ya Fatima, kice wuto. Madina muzo, Fatima Madina Madina dan Allah, mai gida Madina dan Allah, Nabi Madina dan Allah, Nabi Madina dan Allah. Kulitu bi hubil Mustafa al-Katmi Ahmada.